To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai farin jini. Yau ga mu a cikin wani katafaren studio wanda Allah subhanahu wataala ya bamu ikon ziyarta a ziyarce-ziyarcen mu da muke yi na duk ranar Juma'a. To za mu so mu ji ya sunan shi studio, kafin ma mu ji sunan studio za mu so mu ji da wa muke tare ma tukunna. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da sauraro. Kuna tare da naku Leban Waka Dutse, tauraron mawaƙan Jigawa. To, masha Allah, tauraron mawaƙan Jigawa, barka da wannan lokaci. So, na je wani sunaye daban har sun dan bambanta, ga kuma Leban Waka, ga kuma shi tauraron mawaƙan Jigawa. Kuma bugu da ƙari na zo na same ka a studio. So, shi wannan studio shine ya jawo ake cewa tauraron mawaƙan Jigawa, ko kuma wannan akwai wani abu da ake yasa ake faɗan wannan sunan. Sannan kuma ita wannan Leban Wakan ita kuma me take nufi? Leban Waka sunana ne, sannan duk da dai ka ce ga ka a studio kuma baka san aina kake ba. Yanzu haka dai kana Leban Waka Production and Sound Studio Dutse. So Leban Waka din sunana ne, sai yasa ya zama sunan kamfani na. So tauraro kuma gaskiya kusan zan iya ce mutane ko fans su suka samu wannan sunan tun daga wata waka da na yi hip hop is it lokacin ina waƙoƙina na nanaye. Ban ma fara hip hop ba da na yi waƙan, sai ake ta ɗan yabawa, aka yi mamakin ta, sai wasu suke ce min tauraro, sai na ɗan ji kawai abin kamar wasa. Daga baya kuma sai na ƙara yin wata waƙar, sai na faɗi suna na tauraro a ciki, shikenan sai sunan ya bi. To masha Allah, mai girma Leban Waka, muna godiya. So kai Leban Waka a takaice kana so ka isa mana sakon cewa kai ma mawaki ne, kuma ga ka mamallakin Leban Waka Production and Sound Studio Dutse. So kuma ni kamar ma na taɓa ganin wannan fuskar a cikin wasu shirye-shiryen da ake gabatarwa masu dogon zango. To mai girma Lebo, kasancewarka ga ka kai tauraro kuma mawaki kuma comedian, kai komai da komai, kai ka zama shakundum. To na bar musu yanzu comedy ya fi karfi na. To amma kuma muna kallon ka a cikin wasu fina-finan mu da suka gabata, ko kuma ma in ce waɗanda ake ɗauka yanzu, kuma gashi kai mawaki ne. Haka ne, kamar yanzu film tunda acting ne normal shi ina yi har yanzu, amma comedy gaskiya wato a girma an bar wa yara ke. Ya nemi karfi na. Ok, ta masha Allah. To shi kuma kasancewar kai zan iya ce maka kai ne mai ruwa da tsaki, dan zan iya cewa a cikin Dutse gaba daya babu wanda ya ajiye record din da ka ajiye, duba ga kai ne industry Kannywood, ga ka kana waka, sannan kuma ga production ɗinka naka guda mai zaman kanshi, wato Leban Waka Sound Record kenan. Naga kuna har aikin DJ suwaye da komai da komai, da bada rentin ɗinka da su decoration. Amma me za ka mana ƙarin bayani akai dai? An ce waka a bakin mai ita tafi daɗi. Wannan haka yake. Ka san ko da bana waka, idan misali ka ɗauki kamar maganar da kai ɓangaren sound system, DJ, MC, decoration da sauransu, kaga wannan part ɗin business ne. So kasancewar kamfanin namu Leban Waka Production and Sound Studio ya haɗa waɗannan abubuwan duk da ka lissafa. Akwai studio part, sannan akwai sound system haka da decorating ɗin. So wannan ɓangare ne na kasuwa, ko da bana waka, in ina da ra'ayin yin wannan kasuwar kaga zan iya yi. So normally da ita waka kawai zan iya ce kawai tunda Allah ya sa ina da baiwar yi, kuma har na fara yi, na kasance mawaki, ina da yin waka still har yanzu har gobe. Kuma alhamdulillah ita harkan waka kawai mun ɗauke ta ne a matsayin sana'a.